Ga mu gajan cili muna shanwa. Dan kawo mun ci a wallahi ne da kwafiya. Caji ma hauka ne wallahi. Yanzu kai da ba haka kake ba aukaci? Wane ne ma aukaci? Dama haka caji yake. Kai. Yanzu wannan abin za ka daga? Ma a kai nake so in dora. To ya za ka daga shi ba gamu? Ai. Aje kanka yana ja. Aje ba ni kaɗai nake ɗan tuka ta ba. Ayo.